اه صديق ازيك يا عايك؟ الحمد لله. بسم الله زنا. انا مين؟ هكا شغل الله يجيبنا احنا. نزر ها سيبو بن من وكن جنناك سويا كاكي شي كوما ينا بارك baka da labarin irin iskancin da yake yi a gari. Sadiq, ka yi bakinka, ka jigo. Ba wani abu ne ke nufi ba. Shawara zan baka a matsayina na masoyinka. Tun mutumin da zai zo ya kawo musu suka kanina ba masoyina ba ne. Ka jigo? Saboda kawai shawara ta kawo samun shiga ba. Mu komai ɗacin gaskiya. Sai mun faɗa. Kun san garta yaron nan yana yin abin da ya. Sadi! Nazir, me kake nufi? Ka fita kamar sun yi ya ce. Ni ko mai kyanu ne da sai wa kaina. Da ban zo wajenka ba. Da ba ka isa kai min haka ba. Ka fita kamar. Gashi babanku bai shigo ba kuma. Ga ɗan uwanka nan Ali. Ka riƙe shi da kyau. Ka duba shi, ka ji ko? Duk abin da yake so ka yi mishi. Aiwa ko.
kai daga kosa da shi ka ji ko na ji umma in Allah ya yarda zan kula da shi kuma zan yi hakuri da shi shi wannan ya matsa mun kai Ali hannunka da dan uwanka ba reni ka zauna lafiya a ji ko? To umma Ma kai Ali je ka kirawo iyaye koko ma Ka karbi cewa sai yanzu ka fito ne wallahi sai yanzu ka fito ai na dade take shi ba wai yanzu zo bane ka ganta can kira ba ka ki an bato san ta to yo wallahi ta zame ni eh to wallahi ba sai ba ka san hands was to the time table din ba saboda sai an gama registration ne ba na cewa komai alaikum salam kun ganda sai yanzu ko wallahi gaskiya yakin yi lati mu ba tana ta yin ga kan hanya ba ba hanyar ga Na gode Ali. Wan tafiya take ta yi ba kaman za ta faɗi. Ha ha. Ni ta san haka tafiya mata. Ai kai fiye siya. Ya guys, dai. A ga suku din wani ƙara batsuwa take nake ga. Ai wannan shekara an dibi dalibai da yawa. Aminu, ha? Dora. Ka ga tihirin yaran can? Wannan gaya ka gane so nake koya mai darasu. Wallahi I have to teach him a lesson. Kalani ai. Ba na.